babun Aisha Buhari. Wannan babi ne da zai magana kan Aisha Buhari. Ummu Najeri. Maman 'yan Najeriya. Kada muka lama maman 'yan Najeriya kuma. Ai duk wani wanda yake cikin Najeriya in dai ka cire janar Muhammadu Buhari to ɗanta ne. Rawahul Angola kanta duk taurin kan bature fa sai dai hakura ya kira ta da first lady. Exactly. Radiyallahu anha. Allah ya kara mata yadda. Wa huwa Aisha Buhari. Wato ita Aisha Buhari mamanmu. Al'adafun. Wato mutum ce wadda take da kirki. Dalilin Kuma shufuka. mai tausayi. Ma alaihi turam. Kuma ta kasance mai mutunci. Walakin Sai dai. lakin na kwatihi aminu. Wato ya kasance wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninta da Aminu ɗanta kenan. Kamar yadda mu ma muke ƴaƴanta. Danta kuma. Ai ba kalan dangi bane ba. Ba ta ga ɗanta. To ɗanta ne mana ne. Kuma ta baka a jami'a haka. To ni ba ta yi min da kyau ba dai ɗan nata ba ga can yanzu a garkama ba. Duk da shi ma dai mun san Allah da za a shiga a fito da shi. Ai tun da ma muka yi magana jabbar kana. Da Allah ma maki taimaka. A saki Aminu Aminu, mama. ni kuma a saka min harka.